alhali gulma ko yana da matsayi cikin karantarwar manzon Allah dai. Hadisi na cikin Turmizi da Ibn Majah, hadisin Abdullahi ibn Umar, manzon Allah ya ce ushik an ya'ti zaman yugardalu fiha an-nas garbalatan fatabka usalatu minan nas. Idan zamani ya kai ƙarshen lokaci, Allah zai kawo matankaɗi, a rinka tankaɗe ana tankaɗe, fatabka usalatu minan nas, mutanen kirki da su tafi lahira, amma na banzan su rawu saura. Tabka usalatu minan nas. Yau idan mutum ka zauna kaga bayan Allah da ke mutuwa, sai kaga mutanen kirki ke zuwa lahira. Subhanallah, na banzan an saura. Yau in ka duba sabon Allah da ake yi, an riga an tankaɗe mutanen kirki bayan Allah, malamai na ƙwarai, malaman sunna masu kira zuwa ga sunna, masu arziki waɗanda ke taimaka mu sunna, mata na ƙwarai da suke gidajen mazajensu na sunna, mutanen ƙwarai yau suke mutuwa, an bar na banzan. Allah ka sa muna cikin na kirkin. Annabi ya ce haka da a rinka tankaɗe ana rairaya, ya sauran mutanen kirki, ya sauran mutanen banza na kirkin sun tafi lahira. Ina su malin Ja'far, Allahu akbar, kaman ba a taɓa yin su malin Ja'far ba, su malin Albani kaman ba a taɓa yin su ba, ga su malaminmu kakanmu Abubakar Mahmudu Gumi, duka waɗanga bayan Allah ne. Idan muka ce da mu tsaya a nan mu yi ta lissafi, malam wani suna da yawa, mutanen kwarai waɗanda ke kira mutane zuwa ga musulunci, zuwa ga sunna, duk su Allah ke ɗaukewa. Fatabka usalatu minan nas. Yanzu saura mu sharan. Allah muna roƙonka ka fidda mu cikin sharan, ka kai mu cikin mutanen kwarai. Dangane da haka, idan muka duba za mu ga ashe watan gulma babban hatsari ne. Akwai laifi da dama wanda manzon Allah ke tsawatawa, yake cewa a bar shi, to gulma na ɗaya daga ciki. To amma al'umma manzon Allah ba mu damu ba. To yanzu nan zan iya in tsaya a nan in ce duk gida kaf da ke nan Katsina ba da a rasa magulmaci ba, ko kuma an ce min ba haka ne ba. Yawwa, duk gida, ba wani gida, kuma dan yi rantsuwa ba zan yi kafara ba gidan da za a ce an tashi ba magulmaci mai gulma, babu shi. Kowa na da gulma. Abin da ke da ban mamaki, saboda an ɗauki yanzu ai na ne kamar minti 30 yanzu ya kamata banin shin da sahaya. Watan idan abin da ke da ban mamaki, gulman makaranta inda ake ɗaukan karatu ma ana gulma makaranta. To zan tabbatar muku, ku yi min gafara dan Allah, a nan ma yanzu haka kun yi gulman, a babu shakka a nan yanzu ma mata kun yi gulma. Wurin jana'iza, abin da ke da ban mamaki, wurin jana'iza ana gulma, hatta makabarta. Da na ce a yanzu kun yi gulma, kowa na mamaki, hatta yayana Abdul Basir haka ne, an yi gulma. Ko nan ma mazan ma da muke zo an yi gulman a yanzu nan. In nuna muku misali, yawwa haka nake so. Yanzu nan an haɗu ana karatu, kuma muna wurin wa'azi, wataƙila akwai hajiya wance tare ake tafiya, sai an ka zo wurin wa'azin sai ɗaya bata zo ba. Maimuna, ban ga wance ba. A kina batunta ita wannan tana zuwa wurin wa'azi ne, ba dai Allah ya gafarta ba dai kurum. Dan Allah me aka yi wannan gulma? Kun fahimce ne yanzu ko? Yawwa, yanzu nan haka malum ma ga su ga dan agaji na protocol malum yana tsaye. Yanzu a duba a ce wani bai zo ba, ina ai su wani ai sai dai Allah ya gyara sunnan dai ayi ta tafiya dai. Kaga an yi gulma. Makaranta, hatta wurin jana'iza ana gulma. Dan uwanka baya nan kana maganansa, babu kyau. Ahlus sunna mai hankali. Kaga sunna
ba sallah kadai bane da sa hijabi ba shi kadai bane fa ahlak halaye tabi'o'i masu kyau. Karshen aya suratul hujurat aya 11 ya wallazina amanu kuma ku Allah ke magana da ku ijtanibu kathiran min az-zann inna ba'da zanni ismun wala tajassasu wala yaktab ba'dukum ba'da aw yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarhtumuhu wa taqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Ya ku wa'anda kuka yi imani mu nisanci yawancin zato, Allah ce mu nisance shi. Inna ba'da zanni ismu, wani laifin zato laifi ne. Menene laifin wani zato? Kada ka yi wa bawan Allah bayin Allah na kwarai ba a musu mugun zato. Annabi ce ku yi wa bayin Allah kyakkyawan zato. Jama'a mu bar giba, wance ba ta na a yi magananta, wani ba shi na a yi magana. Yau ya zo ya kai musulmi, duk inda ka ga musulmai an kai mutane 4, yana da wuya a ce an tashi ba a yi maganan wani ba. Muna fata Allah yi muna kariya. Dama karatun ban ma so sai sa da an ka ce na yi awa 1, wallahi sai na min kamar minti 30 na yi. Allah ya sa albarka. Inda muka yi kuskure Allah ya yafi mana. Iyayena matan Katsina, Allah ya marayuwanku albarka, Allah ya wa 'ya'yanku albarka, abinda kuka haifa Allah ya musu albarka. Muna fata da ni da ku da dukkan malumma Allah ya haɗa mu gidan aljanna. Ni ɗanku ne, Malam Bashir na Ghana, ni ɗanku ne sosai da sosai. Ko da yake akwai tambaya da na so zan yi, amma ku mata ne ba zan tambaye. Menene? Ku mata ne, ai mata ne ba zan tambaye su ba. Ban yi tambayan ba, ko kana son tambaye su ne? A'a, na ce ka tambayan. A'a, ko na ku tambayan akwai izgili ciki, ba ku yi min gaskiya ba. Su mata su bayan Allah ne, in na ce na gama su da Allah da su yi min bayani, amma ba zan yi ba, ba zan tambayan ba. Kun ga zan yi tambayan ana tsoro, amma da daddare sai na yi wannan tambaya. Allah rufa asirinmu, Allah sa mun dace, inda muka yi kuskure Allah ya yafi mana, inda muka yi daidai Allah ya sa mana shi cikin mizani. Allah ya saka muku da alkhairi. Wa akhiri da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.